Hamisu birka ne da Umar yuke, abokina so fa sai an jure. Assalamu alaikum masoyana na faɗin ƙasar Nijar. Sunana FARUK. Da wannan damar zan yi amfani in tallata muku wasan da zamu yi a nan ƙasar ku Nijar. Wasan ya kunshi manya-manyan mawaƙa wanda kuke jin su kuma kuke ganin su. Akwai Sunusi M Umar, ashe nake da in sai da kaina akan ki, komai nisan hanya ni zan zo gunki, zan yi tattaki na taho a gare ki, wasu na tawa ina ma ni zan ganki. sannan muna tare da shahararren mawaƙin nan namu mai suna Umar UK. Da bashin soyayya ni kan kaunar ki ne nisa ba a ba da bashin soyayya ni kan kaunar ka ne nisa jarwa. Sannan da ni kaina FARUK. Idan da so da rayuwa a zuciyar ka san da ni ta kace da so da rayuwa har zuciyar ki san da ni na ke ne har abada ga hannu na ki jani. Wasan zai kasance a ƙasar Nijar garin Agadez, wanda 15 ga wata zami a gidan wasan nan na garin Alliance. Ba wai a yanan abin ya tsaya ba, 16 ga wata ma muna da wasa a nan garin Agadez RCC. Kar ki bari, kar ka bari, kar kowa ya bari a baku labari. Manya da yara, tsofaffi har da 'yan mata, kar kowa ya bari a bashi labari, ya zo ya magancewa kwarkwatar da take a cikin idanunsa. Na gode, naku FARUK. Masoyiya, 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 masoyiya. Darasi a soyayya, wani dariya wani ta sa shi kuka. Hamisu birka ne da Umar yuke, abokina so fa sai an jure. Da kwarin gwiwa je ka bayyana mata, sona tallafa mini a zuciyata